'yan siyasa shi yasa al'umar Gusau da Tsafe suke yi masa kirari kamar haka. Mu matan Gusau da Tsafe muna godiya da irin tallafin da Nepalis yake mana mu da 'ya'yanmu. Sai godiya da san albarka. Da muna uwar albarka, bangon zuma kowa ya zo sai ya lasa. Wakilin Gusau da Tsafe, Honorable Kabiru Ahmadu Nepalis, amanar gwamna. Kaiwa da shan Allah, hadari malafin duniya. Gusau Tsafe, sai godiya. Kasa albarka.